crypto airdrop, free airdrop. Yadda za ka samu kuɗi. Ko baka yi follow ɗin Twitter ba, sai ka sa username naka na Twitter, alaman cewa ka yi follow ɗin nasu. Kowane suna za ka iya sawa saboda za ta ce ka yi follow ɗin nasu. Daga sai ka je ka kwafo BNB Smart Chat naka na wallet, sai ka copy, sai ka yi pasting a yi. Sai tura. Ka gani? Yanzu sun baka kyautan BNB Smart Chat, sai ka duba balance in kana so. Gashi nan sun bani 4.040 matis 36 USDT. Nan kuma kana so ka duba referral link naka. Gashi nan minimum withdrawal 2 matis. To Allah taimake mu. Na gode don Allah ku yi subscribe. Ana free airdrop ne wannan. To sai an jima.